zan karya kumallo zan kwanta kai ne a tunanina. Abban zai tuna a wani abin da aka yi a mafarkina. Komai bai wuya in ka so aimin masaukina, ko da fa a can a kusa da kai za ka yi wani sashina. Kai ba da gani ba ko da ji girman kasa ya kai, kai ba da zato ba su zaton suka ba wa zaton ya kai. Da ganin uba kai ka san fadiyar ta taka matakai, daga rabu sai shi sai ita sai sun yarda da zarar ka kai. Ya Fatima, ya Fatima, ya Fatima, ya Fatima. Ashe Rabbu ne ke yi muku ummar mutuwa, ya ba ku koman sadakansa bai muku kai ba. Ya ce muso mai ƙaunar ku ba so na wasa ba, bai san ku addinin naka bai cika bai shiga ba.